Crowley. Crowley manhaja ce ta hanyar sadarwa ta farko a Afirka wadda muka kirkiro muku domin mai da ku Melonia. Domin a Crowley ne kadai za ku iya harkar kasuwancin ku hankalin ku kwance kuma kudin ku su dinga karuwa babu kakkautawa. Crowley ya samu muku da hanyar sada zumunta wato hanyar tura video audio wato murya duk a manhajar mu. Za ka dinga ganin labaran duniya duk a kyauta. Don haka kai maza ka garzaya manhajar Crowley dake application store ko Google Play dake waya Android ko iOS. Way too smart to be fucking dangerous.